yanzu ita wannan yarinya da ta zo take har zagin malam Daurawa fa ta yi fa, har zagin sa ta yi, har ta zagi mahaifiyar shi cewa inda mahaifiyarsa ne zai faɗi wannan maganar a kanta kaza kaza, wanda wallahi tallahi wannan cin zarafin da wannan cin mutuncin billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu zuba ido akan shi ba, wallahi ba za mu yi shiru akai ba. Wala Allah inda ni aka taba ko kuma wata personality nawa aka taba, wallahi ba zan yi magana ba, ni ba na magana dan ka taba ni, ka je can kai ta taba tabanka. Amma wallahi tallahi duk ranar da ka ci zarafin alqur'anin Allah ko ka ci zarafin hadisin manzon Allah ko ka ci zarafin wani malamin sunna daga cikin malaman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi baka isa mai shiru mu rabu da kai ba, ko kai wane ne, ko kuma in ce ko kai uban wane ne, wallahi baka isa mai shiru mu barka ba. Saboda me? Saboda wannan su ne abin da ya shaura mana yanzu a addinin wanda suke ba mu kariya dangane da wannan musulunci. To kuma shikenan sai a bari yanzu wannan yarinya da take magana ita fa ba malamar addini ba ce, ita fa ba wata sananniya ce a harkar musulunci da harkar addini ba, ba wani hidima aka sani tana yi wa musulunci da addini ba. Ba na so in saki baki a kanta ko kuma in fusata a kanta ne wata magana mai muni, amma yanzu ita wannan yarinya da ta zo take har zagin malam Daurawa fa ta yi fa, har zagin sa ta yi, har ta zagi mahaifiyar shi cewa inda mahaifiyarsa ne zai faɗi wannan maganar a kanta kaza kaza, wanda wallahi tallahi wannan cin zarafin da wannan cin mutuncin billahi allazi la ilaha illa huwa ba za mu zuba ido akan shi ba, wallahi ba za mu yi shiru akai ba. Wala Allah inda ni aka taba ko kuma wata personality nawa aka taba, wallahi ba zan yi magana ba, ni ba na magana dan ka taba ni, ka je can kai ta taba tabanka. Amma wallahi tallahi duk ranar da ka ci zarafin alqur'anin Allah ko ka ci zarafin hadisin manzon Allah ko ka ci zarafin wani malamin sunna daga cikin malaman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi baka isa mai shiru mu rabu da kai ba, ko kai wane ne, ko kuma in ce ko kai uban wane ne, wallahi baka isa mai shiru mu barka ba. Saboda me? Saboda wannan su ne abin da ya shaura mana yanzu a addinin wanda suke ba mu kariya dangane da wannan musulunci. To kuma shikenan sai a bari yanzu wannan yarinya da take magana ita fa ba malamar addini ba ce, ita fa ba wata sananniya ce a harkar musulunci da harkar addini ba, ba wani hidima aka sani tana yi wa musulunci da addini ba. Ba na so in saki baki a kanta ko kuma in fusata a kanta ne wata magana mai muni, amma